أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yan wada abokan arziki muna nan muna ci gaba a karatunmu na nahawu. Yau idan ban manta ba za mu tashi a taqsimil fi'il zuwa sahihi da mu'tali, ma'ana fi'ili gaba ɗaya fi'ili aiki a cikin nahawu ya kasu kashi biyu ne, ko dai fi'ili wanda yake bai da matsala ko fi'ili mai matsala. To na'am, a hausance idan muka ce fi'ili mai matsala shine wanda ƙarshen shi ya zo da alifin ko ya zo da wawun ko ya zo da ya'un, shine muke cewa fi'ili mai matsala, kamar yadda malaman tajawidi suke ce mishi mene huruful madda. To idan kuma muka ce fi'ili mai mara matsala sahihi shine fi'ilin da bai zo da ɗaya daga cikin wa'innan fi'ilan wannan harfofin ba guda uku, shine kawai takaice. To shi ma fi'ili sahihi din ya kasu kashi uku, shi ko fi'ili mai matsala din mu'talil akhir shi ma ya kasu kashi biyar. Kagan ka haɗa fi'ilai gaba ɗaya guda 8 kenan. To shine karatun da zamu yi yau in Allah yarda. Shine bayan bismillahir rahmanir malam yace al-fi'lu sahihu, fi'ili wanda yake bai da matsala, huwa ma kana kullu harfin min hurufihi asliya sahihan, shine wanda ya kasance dukkan ɗaya daga cikin harfofin shi na asli ba ƙari ba, sahihi ma'ana ba harfin illa a cikinsa. wa huwa anwa'u salasa, shi ma ya kashi uku. Ga sunayen kashe-kashen shi nan me wanda bai da matsala. as-salim, akwai fi'ilin da ake ce misalim a cikin sahihi, shine ma kana khaliyan min al-hamza wa tad'if, shine wanda zaka ga a cikin harfofinsa ba alhamza ba kuma shadda, harfin shadda. To shine salim kenan. Sai kuma akwai fi'ilin da ake ce mahmuz, ma kana ahadu hurufi asliya hamza, shine wanda zaka ga ɗaya daga cikin harfofin shi na asli akwai alhamza. Sai kuma fi'ili da ake cewa muda'ab, ma kana arafahu al-thani wa thalith min jinsin wahid, shine wanda ya kasance harfin shi na farko harfi na biyu da na uku daga iri ɗaya mai tad'ib kenan, wanda kaman shadda ainihin shaddada ne, daga dalin guda biyu ne. Sai kuma fi'ili mu'tali, kaji kashi uku kenan a cikin fi'ili sahihi. Sai kuma fi'ili mai matsala mu'tali, huwa ma kana ba'da hurufi asliya min harfil illa, shine wanda ya kasance ɗaya daga cikin harfofin shi na asali akwai harfin illa. wa anwa'u 5, ya kasu shi ma kashi 5 ne. Ga sunayensa kamar haka. Na farko akwai misal, akwai fi'ilin da ake ce misal. Wani iri ne fi'ilin da ake ce misal? Shine ma kana awwaluhu harfin illa, shine farkon fi'ilin za ga akwai ɗaya daga cikin ko wawun ko ya'un ko alifin. Sai kuma ba'un, shi ajwaf, ma kana wastu harfin illa, shine wanda a tsakiyar shi za ga harfin illa ko wawun ko alifin ko ya'un. Sai kuma naqis, shine menene naqis? ma kana akhiruhu harfin illa, shine wanda za ga a ƙarshen sa akwai harfin illa ko wawun ko alifin ko ya'un. To sai na hudu al-lafiful mafruq, akwai fi'ilin da ake cewa lafiful mafruq, ma kana awwaluhu wa akhiruhu harfan illa, shine wanda a farkon shi akwai harfin illa, a ƙarshen shi akwai harfin illa. Ana ce mishi lafiful mafruq ne saboda harfi sahihi ya raba tsakanin harfin illa, ba bi ma'ana farraka. He na biyar lafiful maqrun, ma kana awwaluhu wasṭuhu wa akhiruhu harfin illa, shine wanda ya kasance tsakiyan shi da ƙarshen shi akwai harfin illa. Shi ma ana ce mishi lafiful maqrun ne saboda harfofin illa sun yi kusanci, ai bi mana ƙarana. Wa'innan su ne fi'ilai wanda ake ce ma fi'ili kasa-kasan fi'ili a cikin me yake da suna a cikin nahawu.
kashi biyu, kuma kowane kashi ɗaya kasu kashi uku, kashi ɗaya kasu kashi biyar. In ka haɗa ya baka 8 kenan. Na'am, to bari mu je misalan su don mu gani insha Allah. Na'am, wannan shine, to bari mu ji daga farko misalai. Muka ce fi'ili sahihi shine wanda bai da harfin illa ko shi ma haka su kashi biyu. Akwai salim, wani fi'ili ne muka ce mashi salim? Shine wanda bai da alhamza, bai da tad'if, ma'ana bai da shadda. To bari mu gani. Sharibal waladu labana, yaron ya sha nono. To ka dibi shariba, yana fi'ilin shari, wannan shariba din nan akwai alhamza, akwai tad'if, ba shi, sai mu ce to salim kenan, ba alhamza ba tad'if. Ana fahimta? In ka tashi li'irabi kamar yadda muke yi, shariba yake ce fi'il madi mabani al-fath wa alamatin nasb fatatu zahira ala akhiri. Al-waladu fa'ilun marfu'un wa alamatu rafa'i da mata zahira ala al-labana he da maf'ulun bihi mansubun bil fata wa alamatin nasb fatatu zahira ala akhiri. To haka yake. To haka shi ma kasara aliyu gusna, aliyu ya karya reshi. To shi ma kasara nan za ga ba alhamza ba ta da ibsalin kenan. Arafa tabibu dawa'a, likita ya san mene magani. Kaga shi ma arafa ba alhamza ba ta da if, wannan salim kenan. Shi ma dilli irabin su iri ɗaya ne. To sai muka ce kuma akwai mahmuz, shine ɗaya daga cikin harfofin shi kaga alhamza. To shine wannan amara dabitu jindiya, babban dan sanda ya san soja. To amara, in ka kalli amara kaga shi ma da amara ga alhamza na a farko ko amara, kaga alhamza a farko. To shine mahmuz. a gani shi ma li'irabin shi kamar yadda muka yi li'irabin na sama ne. Sa'ala talmizu mu'allima, ɗalibi ya tambayi malami. Sa'ala kaga shi ma da alhamza, kaga mahmuz. Qara alqadi hukuma, alqali ya mene ya karanta hukunci, kaga qara'a shi ma da alhamza, to ya zama mahmuz kenan. Li'irabin sa kuma kamar yadda muka yi li'irabin sama ne. Sai nan addar ra'i ganamahu, sai muka ce kuma akwai fi'ilin da ake ce ma mene muda'af. Menene fi'ili muda'af? Shine wanda ɗaya daga ya zama da harafin farko da harafi na biyu da na uku iri ɗaya, ma'ana wanda aka yi mashadda kenan. To kalli wannan adda, asalin gurin adada ne sai aka ninka ya zama adda, to shine ake cewa muda'af. Wannan fi'ilin muda'af, ka gani adda fi'il madi, ra'i fa'il marfu', ganama maf'ulun bihi wa huwa mudafuhu damirun muttasilun mabni ala dhammi fi mahalli jarri mudafu ilayhi. To kaga nan fi'il muda'af kenan adda. Farrar sujinu, to dai kurkuku ya tsere, ma'ana adda da ra'i ganama, ma'ana me yake da suna, me kiyayi yayi kiwon menene ya kirga, me yake da suna shi awaki. Farrar jani, farrar sujunu, ma'ana yan kurkuku sun tsere, yan gidan yara. Kaga anan kaga farra ainihin shi farara ne, to kaga ya zama da abu kenan. Farra fi'il madi, as-sujunu fa'il marfu'u. Sai shadda al-waladu habla, yaron ya daura igiya. Shadda ka gani ainihin shadada ne, ka gani shadda fi'il madi, waladu fa'il marfu'u, habla maf'ulun bihi. To kaga wa'annan da muka lissafo dukkan salim ne tunda ba harfin illa. To sai muka koma kuma yanzu ai dukkan su sahihi ne tunda ba harfin illa. Yanzu mu koma a cikin mene mu'tali wanda yake zuwa da harfin illa. Shi ma muka ce ya kasu kashi 5 ne. Wanda ya zo a farko, harfin illa a farko shine muke ce mashi mene misal, wanda yake da harfin illa a farko. To yanzu sai mu duba mu gani wasaba namiru, ma'ana damusa ta yi sufa. wasaba, wawun yana daga cikin harfin illa, to kaga wasaba, wahai mu ce mishi mene misal. An ce mishi misal ne saboda yayi musaltu da salim, yayi musaltu kai da harafi sahihi. Kaga wasaba fi'il madi namiru fa'il marfu'. Hey wajada hasnu kitabahu, hasan ya samu littafinsa. kaga wajada fi'il madi hasanu fa'il marfu' kitaba fa maf'ulun bihi huwa mudafun hu damirun
muttasil mudafi ilai. To kaga waje daga fi'ili nan ga harfin illa nan wawu. He wahaba li abi sa'a, babana ya bani kyautan agogo. Kaga wahaba wawun ga yana harfin illa a farko wahaba, ko ba haka ba. wahaba fi'il madi li damirin muttasil lamun ya'un damirin muttasil mabani ala li lamun mallakiya ya'un damirin muttasil mabani ala sukun fi mahallin nasbi maf'ulun bihi muqaddam. Abi wa huwa mudafin abi he zama mene mudafin ilaihi. abi he zama mudafin wa huwa mudafin aidan ya'un mudafin ilaihi ha ila wa mudafin ilaihi fi mahallin rafa'i fa'il. Sa'ata sai zama maf'ulun bihi mansubun. Ina fata an fahimta. To kaga wa'annan duk misali kenan ya zo da harfin illa a farko na. To na'am, sai kuma muka ce akwai fi'ilin da muke ce ma ajawaf. Wani fi'ili ne muke ce ma ajawaf? Shine wanda harfin tsakiyarsa akwai harfin illa. To mu duba nan, idan muka ce nalal mazlumu haqqahu, wanda aka zalunta ya samu ya karba haƙƙinsa. To nala ka gani fi ne fi'ilin nala, kaga tsakiyar shi mene harfin illa, harfin alifin shine harfin illa. Nala fi'il madi mazlumu fa'il marfu'un haqqa maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudafun hu damirun muttasilun mabni ala dhammi fi mahall jar mudafun ilayh. Haka nan mala jidaru, katankanta karkace. Mala ka gani ga harfin illa nan na alifin mala. Haka nan nama sabiyu, yaro yayi bacci. Nama kaga ga harfin illa nan na alifin. To shine wannan ake ce mishi mene ajawaf, wanda tsakiyar shi akwai harfin illa. To sai mu koma muka ce kuma akwai wanda muke ce ma naqis. Wanda me fi'ili naqis? Shine wanda a ƙarshen shi akwai harfin illa. To sai mu duba mu gani nan, mu ce rama la'ibu kurra, me yake da suna, dan kwallo ya jefa kwallonsa. Rama kaga ƙarshe mene ga ya'un nan a ƙarshe. Rama ramaya, rama kaga rama fi'il madi mabani al-fathi wa alamatu nasbi ya ila annahu mu'tal al-akhir. اللائب هي مفعول به كرة اللائب فاعل كرة مفعول به. kaga ga nan khashiyar nasiku rabbahu, kaga ne khashiyar nasiku rabbahu, mai kamewa ya ji ubangijinsa. khashiya fi'il madi, to ga ya'un nan a ƙarshe kha ya, to he sai munaqis, saboda dama shine ya'un naqis shine wanda ya zo da mene ya'un a ƙarkensa, ka gani. To kashe fi'il madi naqisuku fa'ilun marfu rabba maf'ulun bihi mansubun mudafun hu damirun muttasil mabni ala dhammi fi mahallin jar mudafun ilayhi, ka gani. To nan kuma yace saruwa ka gani, saruwa ga wawun na ƙarshe. Sarwal muhazzabu, yani mike da suna mai raino. Sarwa fi'il madi ma'zuf fa'il marfu, kaga sarwa ga wawun nan. To sai muka ce kuma akwai fi'ilin da muke cewa mene lafiful mafaruk. Wani irin fi'ili ne mai lafiful mafaruk? Shine wanda a farkon shi akwai harfin illa, a ƙarshe akwai harfin illa. To mu kalli wannan magani. Wa'al mujiddu darasahu, mai ƙoƙari ya kiyaye darasinsa. Kaga ga wawun ga ya'un a ƙarshe, kaga ya muce mishi mene harfin illa a farko, harfin illa a ƙarshe shine lafiful mafaruk. Wa'a fi'il madi mujiddu fa'il marfu'un darasa maf'ulun bihi wa huwa mudafun hu damirun mudafun ilayhi. Wa'a shi mai waffa sadiqu, mai gaskiya ko abokiya cika alƙawari. Waffa kaga wawun ga ya'un, waffa sadiqu shi ma haka yake lafiful mene mafaruk. Waqal gulamu, ga wawun ga ya'un, gulamu ga gani yaro. Waqa gulamul kitaba, yaro ya mene ya sa hannu a littafi ya yi rubutu. Kaga waqa fi'il madi gulamu fa'il marfu kitabu maf'ulun bihi. Haka dawa. To he muka ce kuma akwai fi'ilin da muke ce ma mene lafiful mafaru ay maqarun,
wa ma'ana wanda menene labiful makarun shine wanda da harfin tsakiya da harfin ƙarshe harfin illa. To ka ji wannan ka gane dawa kai katibu risala mai rubutu ya nan na ɗaya wasiƙansa dawa ga wawun ga ya'un dawa ka gani suna kusa harfin illa. Awa fi'il madi katibu fa'ilun marfu risala maf'ulun bihi. Sai muka ce awa zi'ibu awa ga awa zi'ibu ya koma mai yake da suna kura. Awa ga wawun ga ya'un zi'ibu kura ga yanan wawun ga ya'un kaga ga wawun ga ya'un a tsakiya da ƙarshe. To sai muka ce kuma lawal haddadu hadida mai kira ya lankwasa ƙarfe lawal haddadu hadida. To ga wawun ga ya'un shi ma yi mulafifin makarun suna sun kusa. To wannan shi ne darasinmu na yau insha Allahu. Za mu tsaya a nan a cikin wannan taqsimul fi'il ila daga min sahihi da aka kashe biyu fi'ili akwai sahihi akwai mu'tali. Na fatan Allah ya ba mu sa abinda muka yi daidai Allah ya ba mu da kurakuran mu Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum.